jina ku dakata. yan sanda da suke bi na guje kada ka ce musu komi. To me ba zan gaya musu ba? Komi ma kada ka gaya musu kaji. Ya ji mana. Kada ka gaya musu. Jima, kai ku biyo ni. To labai. Ina yi. To ta can yayi. To ku bi shi. To labai. Ina za ka je. Ai shi barawo ne. Dama yayi kama da su. Kuma yan sanda suna bin sa. Kwarai ko ya gaya min. Kuma daga nesa na lura yana gaya maka ba kunnan ka. Me ya gaya maka? Cewa ya kada na gaya muku komai. Kaga ni fa speta ne ka gane. Sam kada ka yi yan sanda ƙarya. Ina gaya mun me ya gaya maka. Kawai ne fa ce min yayi kada na gaya muku komai. Me ta magana ka kake mai ta za ka yi bayani ne ko kuma labai zan faɗa gaskiya. Zan faɗa ne rawa da kyau. Gaya min ina ji. Na rantse ba abinda zan faɗa sai gaskiya kuma gaskiya ita ce gaskiya. Yalla bai cewa yayi kada na gaya muku komai. Yalla bai